saboda mata suna saka kaya wanda yake fitar da shape. Idan mata babu laifi ta saka kaya ya fitar da shape, in ta ga dama ta sa leggings, in ta ga dama bayan ta saka velvet, roba velvet jeans ko jeans wato jeans amma roba jeans ta saka. Idan ta ga dama in a gaban mai gidanta ne, wannan ina magana a gaban mai gidanta fa, idan a gaban ba a gaban waɗansu katti ba, a gaban mai gidanta, kuma gidan ya zama ba kowane kato yana, duk wani mai gemu baya shiga gidan, ina fata an gane, duk wani wanda balagagge baya shiga gidan, sai dai ainihin ko da 'ya'yanta ne babu laifi, wanda suke muharramanta babu laifi, wannan ba aure tsakanin su, to babu laifi. Malamai suka ce a cikin wannan gidan matan an yadda ta saka leggings, idan ta saka leggings an yadda ta yi low waist, kun gane ko, ta yi low waist, saboda mata su suke yin low waist amma maza suna yin ass down ne, kun gane, wando ya zame, to wannan babu laifi ta yaka, tana tafiya papatar a gabansa, tunda ita bata da kunya sai ta yi hakan nan, amma to ai abin da nake faɗa, idan akwai matan da za ta yi a cikin mutane, tana yi a cikin mutane, amma ita da mai gidanta ita ga dama ta sa tricota ko ta saka bone short, babu laifi. Kai idan a gaban mai gidanta ne ko kamfe ta saka addinin musulunci good za a bata, da mai gidanta ya kalle ta ya ji daɗi ya ce kai I love you my wife, wallahi seriously I like you, farin ciki ya ce ina son matana, na yi farin ciki wallahi, na yi sa mata tana da shape, sai a rubuta miki lada, ke kuma sai ki mishi busy body, sai ki ɗanyi wani tsayoyin inda dawaki suka tsaya ma annabi Sulaiman a lokacin da ya sa su suke fareti, sai ki ɗirin wannan ɗan tsayen, ki ɗanyi wannan tsayoyin busy body, ki ɗanyi wani abubuwa, daman kin duba yadda fiskokinki za su yi kyau a standing mirror, wato kin duba fiskokinki yadda za ki yi a standing mirror ko best mirror wato side, kin duba duk yadda za ki ɗauki hankali mai gidanki, sai ki masa wannan shari'a musulunci bai hana ba.